Very good. So kamar yadda kake gani mun creating din wannan karamin project din ne domin ka ƙara fahimtar lecture mu ta class. Very good. So kafin mu ci gaba kai mana sharing din wannan bidiyon domin ya iske mutane da dama masu son su koyi Python programming da harshen Hausa. Very good. So mu ci gaba. So kamar yadda kake gani da farko mun creating din me class din mu. So sunan class din mu sai muka sa mai mob. Very good. So da muka yi define din class din mu mob kamar yadda kake gani wannan suna ne kawai mun sa za ka iya sa duk abin da ka ga dama kawai dai ya kasance sunan class ɗinka ya kasance ya fara da babban baki idan kalma biyu ne kuma kalma ta biyun ita ma ta fara da babban baki kuma ban da space. Very good. So sai muka sa column din mu. So muna sa column din mu kenan mun creating din class duk wani code da zai zo bayan shi yana karkashin wannan class din. So kaga dole zai bar mana indentation wannan space din kenan. So idan bai bar wannan space din ba code ɗinka ba zai ba. Very good. Sai muka zo muka ce define. Da muka define din nan sai muka sa underscore guda biyu sai muka sa init muka ƙara sa underscore guda biyu wannan constructor kenan. Wannan ita ce constructor tana aiki ne lokacin da aka yi creating din object. Very good. Sai muka zo muka ce save. Very good. So wannan save din ita ma tana aiki ne lokacin da aka yi creating din object. Very good. Tana wakiltar object din da aka kirkira kenan. Very good. Sai muka zo muka ce brand. Very good. Wannan brand din attribute ne. Muka sa column muka ƙara creating din wani brand din wani attribute din kai muka sa mai ram muka ƙara creating din wani attribute din muka sa mai room. Very good. Sai muka zo muka fitar da shi muka ce save.brand equal to brand. Very good. Sai muka ce save.ram equal to ram save.room equal to room. Very good. So kaga mun fitar da attribute din mu kenan. Very good. So sai muka zo muka yi define din method. Very good. So aikin da zai kenan method shine kamar aiki. Very good. So wannan method din zaka iya kiran shi a duk lokacin da ka zaka iya kiran shi a duk lokacin da ka wannan. Very good. Sai muka ce define muka yi define din method din mu sai muka ce mai info. Very good. So sai muka sa mai save wanda save automatically take aiki. Very good. So shi ma yana da column. So saboda haka dole zai bar indentation kamar mun yi define din wani function ne. Very good. So mun yi define din info din mu method ne. So saboda haka shi ma dole zai bar indentation a nan gun wannan space din. So idan baka bar wannan space din ba shi ma ba zai aiki ba. Very good. So idan ka duba zaka ga wannan define din na farko da wannan define din na biyu duk suna under class din mu ne saboda suna cikin indentation din class din mu. Very good. Saboda dukan su gaba ɗaya suna under class ne. Very good. So shi kuma class baya aiki sai har an kira shi sai an kira creating din object kenan. Very good. So wannan define din da waccan define din shi ma za ga tana da space din ta indentation kenan. Very good. Sai muka ce print kamar yadda kake gani sai muka yi amfani da formatted string duk lokacin da ka zo za ka yi creating din formatted string za ka amfani da F ne. Very good. So a gabanta za ka sa me quotation za ka iya sa single quote ko double quote kamar yadda kake gani. Very good. So mun sa double quote kamar yadda kake gani din nan gashi mun sa double quote sorry. Very good. So sai muka yi sa curly braces bracket kamar yadda kake gani ga curly braces bracket din mu nan mun sa. Very good. Sai muka kira wannan attribute din namu save.brand kamar yadda kake gani and then muka ƙara sa wani curly braces bracket din mun yi concatenating din sai shi ma muka kira ram. Very good. So kaga mun yi concatenating din wannan brand da kuma ram. Very good. So sai muka sa gb din nan. Very good. So wannan gb din wannan ne string ne kawai mun rubuta shi ne domin ya fito a terminal. Very good. So amfanin formatted string ne domin kai concatenating din abubuwa da dama domin ka hada abubuwa da dama a cikin guri ɗaya. Very good. Sai muka ƙara amfani da again da formatted string muka sa open and close curly braces bracket din mu ga rufe wasu anan sai muka sa save.room wannan kenan. Very good. So sai muka sa mai ram shi ma wannan ram din wannan ne mun sa shi ne kawai domin ya fito string ne domin ya fito kawai a terminal. Very good. So kamar yadda kake gani so kaga mun yi define din method din mu. Very good. So yanzu zamu zo zamu yi creating din object. Very good. So sai muka zo kawai object din mu muka ce s1 so shi ma kamar variable ne ma kawai variable ne sannan equal to move. Menene move? Sunan asalin class din mu. Very good. So yanzu kaga class din mu zai yi aiki saboda mun creating din object mun sa mun creating din object din mu s1 equal to move. Very good. So sai muka sa mai saboda object wannan move da class din mu yana da attribute guda uku brand ram room. Very good. So saboda haka dole za mu sa mai wannan value guda uku saboda haka muka sa na farko tekino and then na biyu 128 and then na uku 8. Very good. So wannan value ne muka sa mai wanda za ka ga wannan ɗinsa. Very good. So sai muka zo muka ce sai muka ce s1
.info. Very good. Menene info? Info shine wannan method ɗin namu. Ma'ana wannan x1 ɗin tunda yanzu kaga misali class ɗinmu mun san s1 shine class ɗinmu saboda me mun yi storing ɗin move a ciki sunan class ɗinmu kenan. Mun sa mai value Tekno 120H and then H. Very good. So kaga s1 yanzu yana matsayin class ɗinmu. s1.info zai kira wannan info ɗin, zai kira duk ana kiran info ɗin nan shi kuma zai kira dukkan bayanan da ke cikin su ya haɗa su. Very good. So bari mu je mu gani mai ronan ɗinsa mu gani. Very good. So kamar da kake gani a terminal sai nuna mana Tekno 128 GB and then 8 GB RAM. Very good. So kaga ya bamu bayanai Tekno waya ce tana da memory 128 sannan tana da RAM 8. Very good. So kamar yadda nake ta bayani ana creating ɗin class ne domin class guda ɗaya za ka iya amfani da code ɗinsa a gurare da dama. Very good. Wanda na yi bayani a gurare da na yi bayani na ƙara bayani wanda misali kamar yadda ce kaga yanzu mun ce misali s1 equal to menene. Very good. So za mu iya ƙara creating ɗin wani object ɗin. Let's say sunan object ɗinmu let's say kawai bari mu ce s2 kamar yadda kake gani sai mu ce equal to me equal to move. Sabida me sabida move ai shine sunan me class ɗinmu sabida haka mun creating ɗin wani another object ɗin amma kuma da me da code guda ɗaya. Very good. So sai mu zo kamar yadda kake gani mu sa open and close parenthesis ɗinmu. Very good. So sai mu zo mu bashi value ɗin. Very good. So bari mu zo shi kuma wannan let's say bari mu bashi value let's say bari mu ce iPhone kamar yadda kake gani. So bari mu bashi value ɗin iPhone. Very good. So kaga mun bashi value ɗin iPhone. So nan gaba wannan ɗin shi kuma so let's say bari mu ce yana da let's say mu bashi shi kuma bari mu bashi 560 something dai memory 5 something dai haka misali let's say bari mu bashi 256. Very good. So in muka bashi 256 gig. So very good. So wannan sai mu zo mu sa let's say mu ce mai shi kuma wannan mu bashi mai let's say mu bashi 16 gig RAM. Very good. So let's say so kaga mun creating din wani another object din wanda shi ma very good. So sai mu zo mu ce mai sai mu haɗa shi da wancan bayanan na info din mu. So shi kuma sai mu zo mu ce mai s2. Very good. Sabida sunan object din mu na biyu s2. Very good. Sai mu ce .info shi ma ya haɗa mana da wancan bayanan. Very good. So .info sai mu sa mai open and close parenthesis. Very good. So bari mu je mu runin mu gani. Very good. So kamar da kake gani sai ya bamu value guda biyu. Na farko Tekno waya ne brand din shine Tekno sannan kuma yana da 128 GB RAM sannan yana da 8 GB RAM and then wannan kuma iPhone ne yana da 256 GB brand din Tekno ne iPhone ne kai brand din sannan yana da 256 GB and then yana da 16 GB RAM. Very good. So wannan kenan amfanin class za ka yi creating din class code ɗaya amma kuma ka dinga kiran shi a mabambantan gurare. So wannan yana da matukar amfani musamman ka zo creating din wani babban project. So akwai lokacin da za ka yi define din class ɗinka kuma sannan ka ƙara amfani da wannan code ɗin a wani wajen daban kuma aiki daban-daban. Very good. So wannan kenan a takaice daga ƙarshe kar ka manta da yi mana like, subscribe da share domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku wannan lecture sannan ka je Telegram channel ɗinmu kai following ɗinmu domin samun source code ɗin nan sai mun haɗe a Arewa Espan.